Bismillahirrahmanirrahim. Ka san tarihin zaratan maluma a cikin daƙiƙa ko minti ɗaya. Shakhsiyatun fi daƙiƙa, tarihin malamin da ake masa laƙabi da Ibn Muflih, shine Muhammad dan Muflih, malami abin koyi, jagora, masanin fiqihun mazhabar Hanabila, shehi daga cikin shehunan wannan mazhaba a zamanin sa, mabocin littafin al-furu' fil fiqh al-hanbali da littafin al-adab ash-shar'iyya. Ibn al-Qayyim yake cewa babu wanda sama ta masa rufi wanda yafi sanin mazhabar Imam Ahmad fiye da Ibn Muflih, yafi kowa sanin mazhabar Imam Ahmad. Ya halarci majalisi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma yana cikin waɗanda suka fi sauran ɗaliban Ibn Taymiyyah sanin masalolin Ibn Taymiyyah da zabin sa a cikin su. Ibn al-Qayyim ya kasance yana muraja'a da shi, yana tattaunawa da shi a cikin su, kuma Ibn Taymiyyah da kansa ya kasance yana masa barkwanci, yana ce masa ma anta Ibn Muflih anta muflih, kai ba dan wanda ya rabauta bane, kai ne ka rabauta. Wannan malami Allah ya masa rahama ya rasu ne bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 763. Wallahu ta'ala a'lam.